abin da bana masa, ba abin da bana bashi. Amma shi burin shi ya dinga kuntata mu. Duk wani abun rashin kyautatawa shi Ahmad yake. Bar mun kayana, ina zo in sasa ruwa in ƙara wanke su. Baka so in dinga taɓa maka kaya? Ba kayana ne ba na so ki taɓa ba. Bana sai kyabawa na kuma kyabawa na da ma ki bar gidan. The bond in a relationship shouldn't be underestimated because one could go to any extent for the sake of love. Ba abin da ya rasa komai ana masa amma ban ga dalilin da yaron nan zai dinga wulakanta ni. Ya yaro ne karami, ke kuma gobaci, kin ga tunanin ba zai taba zuwa daya ba. Naga kaman baka san takaicin wulakantawa ba, baka san illar wasalewa ba. Zan ci gaba da zama ina ganin wulakanci? Gaskiya ba zan iya ba, dani ba daga ice aka sassako ni ba. Ba zai taba yiwa a ce za a kyale shi abin da yake so ba. Bari mu tambaye shi. Kuma din ne ki haƙuri. Gaskiya ni ba zan iya. Sadiq Mubito brings forth an unusual love story. Ubadala. Ubadala. Na san zaka dauke ni a matsayin wacce ba ta kyauta maka ba. Amma ina so kai haƙuri. Ka gidanku nan na bar muku, ka ji ko? Ubadala. Ubadala is Sadiq Ahmad movie. Screenplay by Jamil Mafsin. Produced by Garzali Miko. Assistant director Mansur Sadiq. Story and directed by the Whiskey director Alinu. Ahmed, danka ne. Sajida kuma matarka ce. Inda zaka tsawatar masa in ta kama da duka ma ka dake shi. Duka? Duka? Ba a horo da duka? Gaskiya umma kan da kidana. Gonda na hakura da kuma wata masa. Ubadala. Ubadala. Sai Allahu abin godiya, mai fakarin samun kamar ka abokin rayuwa. Take ki ga zakiya, sai ki ja sori ki rungumi kaddara. Ba abin da ban yi ba, ba san da bana nuna ni, amma ba abin da zai saka mu da shi sai rashin mutunci. An yi koda da gawa ba zan fata fishi ba. Ubadala, yet another emotional movie that will rock you. Coming soon. Amadu wallahi ina kamar mun jaddi na ne. Ai kaji irin ta ai, kaji irin ta ai. Yanzu gani nan akan hanya zamu tafi Abuja, mota ta yi faci, ne mu jak mun rasa. Halin da kike cikin shi mun san an kashe shi. Amma DPO ya liaison da commissioner, an ce mai kumbin hanyar nan gaba daya. Mai ni wanda yake san. Idan yadda ta kake bukata, ni ba zan so ka tafi ba. Kaga ko mota ɗaya ba mu yi a gidanka ba, kuma kafin in shigo sai da kai mun alƙawarin zamu je Dubai honeymoon. Mu shiga mota yanzu mu tafi. Duk wanda muka gani a hanya saurayi, mu tsaye da shi. Wallahi idan ba mu je Abuja nan ba, wallahi zan iya rashin lafiya. Yanda kike shaukin Abuja nan ma ko maka fa ba kya shi. Mukwai Movies presents a spine chilling thriller. Kwana. Karbe mana baki ne ce. Wallahi matata tana can tana jira. Ba ta san me yake faruwa ba. Ba za ka daina baki na. Sai ma kuna ganin ƙarya ne, ku zo mu je mana. Ku gani. Ku tambaye shi. Ku tambaye shi nace. Amma dan Allah ka sani cewa ni fatar aure ce. Kirde, wannan fa ita ce matata fa da nake gaya maka. Shut up my friend. In ka saki mun magana zan bige ka wajen nan. Na gaya muku abin da za ku yi, na ce muku ku fasa mai baki in ya ci gaba.
ko dake kwanta da hankalinka nan da dan lokaci kadan matacce ne kai gawa ce kai mai magana kwana a scene of crime where the culprit hides in the shadow of the innocent who do the accusing fingers point at why and how is it unraveled find out in kwana ku ce maka muku fito da ni daga cikin daji mai mutum ne na Allah ce na da ina tsaura a nan Allah ke shiga mu je da Allah wallahi idan har ka dauke ta raina zai mugun baci kwana zancan banza zancan wofi yanzu da kuka tabbatar da cewa ba ku ma san aikin da kuke ba mu wallahi sai na yi rubutu akan ka san abin da kike fada wannan abin da kike fada daidai yake da zagin commissioner of police ko gaban shi commissioner kan sa da kuka kai ni wallahi sai na ga ya muci a gidan shi ina roki dinda zanci ina ma tafi mu dare ni nake duk wanda ya zo ya kwambasa kofar dakin nan kare ki zake ki bude idan baki bude ba duk abin da yake cikin dakin zamu tafatar shi da bullet Kwana produced by Nazir Dan Hajiya screenplay by Yakubu M. Kumo and directed by Usaini Ali Muhammad Kwana coming to your screen soon wato duk lokacin da kike kwalliya irin wannan komai kwace min yake sai injina kasa komai facin yi ta kallon ki kamar hoto to ai wannan shine dalilin da yasa kullun nake kara sauya kwalliya na kin ci nasara me kuma kike fata fata na Allah ya yarda da ni kamar yadda miji na yarda da ni yardar miji tare yake da yardar Allah zaki ya saka kan cewa kin samu to yanzu dai duk ba wannan na san ka tashi je da ni tebul in nuna maka so madan ke cikin ke wata wuri zaki fara zuwa a cinata zaka sai a fara ka wuce Allah ya saki kira ki majefu Hafiz yana ga kana shirin fita ba tare da kai breakfast ba ko na riga na gama komai Hi,
shiga uku. Wannan wani irin bakon al'amari ne yake shirin tunkaro rayuwata. Hafiz, me ne maka? Wani irin laifi na aikata a gare ka? Dan annabi Hafiz, ka kalle ni ka amsa magana ta ko na ji daɗi a raina. Ba na son kallo wani abu da ya dangance ki. Ko me yasa Hafiz? Ka sanar da ni. In hukunta kaina tun kafin ka hukunta ni. Da zaki bani hanyar wuce da sai ya fi komai daɗi. Saboda a yanzu kallonki ko jin muryarki sa zuciyata take ta yi suya. Gabara. Ki gafararka kuma wallahi jallahi duk abin da kace nayi na yadda nayi kuma ni ba zan taba kasancewa cikin farin ciki ba. Mace na yana cikin fushi da ni. Dan Allah, dan annabi Hafiz, ka taimake ni ka bude mun kofa kuma ka faɗa min laifin da na yi. Ajina kuma kana tausayi na, ka taimake ni ka sanar da ni laifin da nayi a gare ka. Insha Allah zan nemi gafararka. Hafiz, dan Allah ka buɗe ƙofa. Hafiz, Hafiz. Sanda zo. Najima, ina gaisuwa. Lafiya ƙalau. Ina so mama. Wallahi suna nan lafiya. Ai, na zaci ba za ka zo yau ba. Ba zan zo ba in juwa. Ai, barin gaya miki wani abu. Mutuwa ce kaɗai za ta hana ni zuwa in ganki. Wajibi ne a kaina zuwa in ganki. Kuda yake na san a shirye-shiryenki gobe ma za ku koma makaranta, ko? To, kuda yake wannan zangon ne kuke kiran shi wai zangon fatara ko zangon ƙarku kanka? A'a, da akwai sauran kirari. Zangon manta gidanku da kuma zangon manta uwaka. Tarkashi.
ku zangon na kuma ni na fahimci ku zangon na kuma yana da sunaye ma da yawa wake da amma kin san wani abu da yake min dadi a rayuwar ta na ima wato na gama buga lissafi na fahimci cewa wannan shine karo na karshe da zaki dawo hutu ma'ana shine karo na karshe da zaki kammala makaranta abin da ya rage kuma sai shirye-shiryen isowarki gidana ai ban yi zaton kana tunanin wannan ranar ba me yasa kika ce haka Na'ima saboda me zaki faɗa haka kina tsammanin a rayuwata akwai wata rana da nake muradin ganin ta ido da ido ko a mafarke da ya wuce ranar auren mu gaskiya ni ban ji daɗi da ke faɗa min irin wannan magana to da mu wallahi tsokana ka nake ko banza yanzu da saka firgita ai amma ko inda haka ne kin more amma ki sani wallahi zan rama ah sai dai ka rami rami kin ga karɓi wannan ki duba ki gani ko akwai abin da ban so ba daga cikin abin da kike bukata Mansur ko yaushe ne zaka daina ɗawainiya da ni tun ina karama kake ta ɗawainiya da ni da ni da iyayena wanda suka gaza saboda talaucin da ya baibaye mu ka hana ni kuka wanda ƴaƴan talakawa suke yi ka kai ni karatu ba dan taimakon da kai min a rayuwata ba na tabbata yanzu na zama baiwa a gidan wani na gode Allah saka da alkhairi babu babu Na'ima bai kamata ki dinga tsawaita godiya da wani irin wannan gaskiya bai kamata ba ai ni a tsayina ni ne na fi cancanta da dauki dawainiyar ki ko da misali ko a ce iyayenki suna da halin da za su dauki dawainiyar ki na karatu ni na fi cancanta da ummiki saboda kaunar take tsakanina da ki ga wannan kudin ki riga ki gani ina ganin zai ishe ki a har zuwa hutu ko da ke ina ganin zan ma kawo ziyara a ranar da kowa yake ya kamata ya kawo ziyara wa masoyinsa to ni gaskiya zan kowa kin rana ta raba kuma ina son kuma gurin sana'a Naga zaka tafi ba ka je ku gaisa da Hajiya ba eh ya kamata in shiga amma wallahi rana ta gaskiya sauri amma ai ke kin sani ko da ma misali kin kuma makanta ni ne zuwa mu gaishe su ki ce na gaishe su na barki da Allah amma kin ga kayan da Mansur ya kawo mu har ma da wannan kuɗin ya hada ya sarki kai Mansur dan albarka Allah ya saka masa da alkhairi amin amin umma har ya tafi Ya tafi wannan san duk dare sai yazo. Maka kudin barin tumfaya su. Da har na sare ina tunanin da abubuwan da zan koma makaranta. Amma yanzu kin ga na samu ban da matsala komai. Shida, bakwai, takwas, tara, goma. Dubu goma. Kai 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 yaran nan akwai zuciya. Ai ba a rusa kuɗin nan haka ba ke bayan mu gida ba komai ayi buƙatu na rabi mu riƙe rabi ko kuwa gaskiya haka ne kin sattar da kai Allah saka da alkhairi sanda zo dan Allah dan annabi mijina kai man kallon da ka saba yi min da rahama Na'ima Allah ki saki samu wannan kallon bare ku ce na har abada domin kira daga cikin mahaifinta da ni laifin da na aikata a gare ka wallahi ko da ban aikata ba san ba ka hakuri kuma zan amince Hafiz Hafiz Assalamu alaikum.
Hafiz, dan Allah dan Annabi, ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka. Wannan abubuwan da kake yi barazana ce a rayuwata da kuma duniyata. Hafiz, ka daina kallona, ka daina cin abincina, ka daina kusantata, ka daina yi min kallo kallon da ka saba yi min na soyayya. Ta yaya kake tunanin zan ji daɗin rayuwata? Babu yadda za a yi rayuwarki ta zama daidai idan har farin cikinki a hannuna yake. To ko ba zan baki farin ciki ba, saboda kin zama mayaudariya ba kashin maganin da na baki. Magani? In ku amshi kisha. Amshi ma. Idan Allah kullum sai na sha maganin nan, sai ka ci wani ibada dan Allah a haƙurin shan maganin nan haka wani. Haba Ni'ima, kina ganin zan cutar da ke ne? Ki sha maganin nan, nan gaba za ki san amfaninsa. Kuma ki sani ina son ki so mai tsanani. Abin da na fata a rayuwana shi ne zamantakewa tare da ke, ya zamanto kuma farin ciki yana wanzuwa. Haka ne. Ima na san cewa ba za ka bani wani abin da zai cutar da ni ba. Sannan ma na ma san cewa ka fi kowa so na, kawai dai ni na gaji da shan maganin. Ai daɗinki kenan. Biyayya da kike min ita ke linka ƙaunarki a cikin zuciyata. Na miki tanadi na farin ciki har abada. Za mu kasance cikin farin ciki har abada ni da ke. Nace ina magungunan da nake baki daddare? Eh? Ina sha mana. Ƙarya kike ba ki sha. Ƙarya kike. Da kina sha, da ba ki dauki ciki. Babu macen da za ta sha wannan maganin kuma ta samu ciki. Wannan ne tabbatar min da cewa ke mucuciya ce, azzalima. Maganin da kake bani ina sha, ban san inda yake tafiya ba. Dama mun kana bani maganin nan ne saboda kada na samu ciki. Ƙwarai da gaske, haka nake nufi. To Hafiz, saboda me? Saboda ban shirya wa haihuwa ba. Bana so tare yaya. Oh my God, wannan abin da mamaki. Dama akwai lokacin da ma'aurata suke tsaida lokacin da za su haihu. Nasa ta duk lokacin da Allah ya kawo daidai ne. Wannan ra'ayinki ne, ba ra'ayina ba ne. Ra'ayinmu ya sha bamba. Ke kuma a matsayinki na matata, baki isa ki sauya min ra'ayina ba. To yanzu me kake so ya faru? Ki na bar wa dama, ki yanke hukunci. Amma ki tabbatar hukuncin da kika yanke ya zamanto wanda farin ciki zai ci gaba da wanzuwa ne a cikin gidan nan. Amma Hafiz, zai shut up your mouth. Fita man daga daki. Fita man daga daki, ina so gura. Da kana sona, da ba za ka taɓa bari na yi kuka a rayuwata. Da kana sona, da ba za ka taɓa bari ruhina ya azabta ba. Alhalin kana da maganin abu. Fi sabilillahi Hafiz. Yanzu ya kake so na yi na rayuwata. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam ya ma'abocin annuri da kwarjini. Ya aka yi na ga kana ta kallona kamar irin wanda za a ɗauke ni.
bana gajiya da kallon ki ne. Kisa duk lokacin da na kafa miki ido, na zuba miki ido, sai in ji wasu saɓani na shiga sassan jikina. Dallan tambaye ki ma, ya kike ji a ranki game da wannan rana? Ai, ina tunanin farin cikin da nake ciki. Baka ciki. Saboda farin cikin da nake ciki ya fi naka misaltuwa. Karki so kanki. Furcinki yana nuna cewa kina so ki ci sanda kike mu ya fi wanda ni nake miki. Babu tantama a cikin maganata. A'a, ba haka zance yake ba. Kada ki manta irin gogwar mai yadda na sha kafin ma ki fara yi min kallon arziki. Na wahala ba. Me yasa kake shirin maido da barabana? Ai na yi zaton kamanta. Yo, ai dole in dawo da barabana ko don gori ko kuma don in tabbatar miki da cewa sanda nake miki ya fi wanda kike mu. Gaskiya ma na so ka zama mutum mai gori. Idan ka zama mutum mai gori, ai ina tunanin da akwai matsala. To shikenan, ka dakata. Yanzu abin da ya kamata a yi shi ne mu tashi mu yi wanka, mu ci abinci ko? Ga abubuwa na so miki. Kuma a ɗakin girkin mata? Na gaji da zamani a cikin kaɗaici. Gaskiya Hafiz kana da rigima. Tifi fa na kunna maka na kamo maka tashar Laraba saboda ya ɗebe maka kewa, amma still sai da ka zo nan. Na ki waya. A inda kin sani, da sai ki bar zuciyarki a can, ganga jikinki ta zo ta yi wannan aikin. Ina son gaya miki babu wani abu da za ki yi mai gurbinki. Ke nake son gani a kodayaushe. Ake taushe kenan, yanzu me kake so a yi? Na zo ne ki bani aikin taya ki, kin ga ina yi ina kallon fuskarki. Ka tabbata duk aikin da na baka za ka yi? Zan yi. To, yanzu bari na ɗauko maka kaza ka yi yanka. Zan yanka. Ka tabbata? Zan yanka. Wai tsaya, shin idan na mutu waya za ka yi nema? Na'ima a duk ranar da aka ce babu Na'ima, tabbas ƙarshen rayuwar Hafiz ma ya zo. Ni ma mutuwa zan yi. Are you serious? Na'ima ba na san wannan kalamu, ba na san jin wannan magana daga bakinki. Za mu ci gaba da rayuwa cikin farantawa juna har abada. Irin sanda nake miki Na'ima, wallahi ba zai fasaltu ba. Tsawon lokaci na yi ta nuna miki, na yi ta yi miki hannun kan sanda, amma na fuskanci baki gane ba. Saboda haka na yanke shawara in fito da abin da yake cikin raina ƙararren gaya miki. Ai, da ka huta da ruhina daga raɗaɗin da yake yi, ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka. Sai in roƙi gafararka in dai har wannan zai dawo da farin cikinka kuma da walwalar mu. Ina so ki yarda a cire cike da yake cikinki. Hafiz, in zubar da cikina? An yi ko ka san abin da bakinka yake furtawa? So what? So bloody what? Abin da yake cikin raina kenan. Tun ranar da muka je wajen likita, ya tabbatar min da cewa kina da ciki. Tun daga ranar nake juye abin a raina, nake tunanin yin hakan. Saboda haka ba tuntuɓan harshe ne ba, na san abin da nake faɗa. Amma me yasa Hafiz ka yanke irin wannan ɗanyen hukunci da wurwuri haka? Ko ka manta cewa ciki kyauta ne daga Allah? Na sani wannan ita ce hanya ɗaya da za mu samu farin ciki da walwala a cikin gidan nan.
kuma bisa yanzu da ke gano ba bai kamata a ce a wannan stage din na rayuwa da na fara tare da ba. Kuma na so ki sani na aure ki ne ba dan ki haifa min yaya ba, na kashe maƙotan kuɗi na na aure ki domin biyan buƙatar da ke raina. Ki kalle ni, idan wata sura jikinki ta sauya akwai matsala. Zan yi kallon ki yadda na saba ganin ki, surar ki ta ainihi da ta jara aiki na haɗin kusance ki za ta kawo. Ba zan so haka ba. Bayanin ka Hafiz yana nuna min cewa ka aure ni ne saboda surar jikina, ba ka aure ni saboda Allah ba. Idan na ce miki na aure ki ne saboda Allah, kika yadda da haka, to haƙiƙa mun yaudar kanmu. Da zai fi mana sauƙi mu yadda mu amince cewa mun aure juna ne domin mu more rayuwa mu cika burin zuciyarmu. Kin aure ni saboda kuɗina, ni kuma na aure ki ne saboda kin surar ki. Lokacin da zan aure ki ba mu yi yarjejeniyar cewa ɗaya daga cikinmu zai ci gaba da zama da ɗan uwansa a yayin da ɗayan ya rasa abin da ya aure ɗayan da shi ba. Saboda haka kada ki zage ni dandan na ci bayan san haihuwa, saboda yadda kika haihu sunan jikinki za ta canza daga ainihin yadda nake kallon ki yadda nake so in kalle ki. Tabbas Hafiz ka cika mazalunci, ka raba ni da wanda yake so na tsakani da Allah saboda buƙatar kanka. Naima ban nake me ya kawo zuciyata, me ka zalunci? Kin amince mu je a cire cikin nan, ki ci gaba da shan magani don zubar da ciki, farin ciki da walwala da jin daɗi ya ci gaba da wanzuwa a gidanki? Hafiz ban yadda ba, kuma ba zan taɓa yadda ba. Wallahi tallahi yadda na samu cikin nan a cikin gidan nan, wallahi sai na haife shi in har zai samu farin ciki cikin nan. Dage wanda kike cewa ba za ki rabu da cikin nan ba, ɗabi shi ne kima na cewa kin yadda da ke sallama da duk wata irin farin ciki da wani farin ciki da walwala da mace kan samu a gidan mijinta, wannan zai iya shafar iyayenki. Hafiz da rabu da cikin nan gara komai ya faru. Wallahi za a yi yadda kike so, amma ki sani ke za ki ɗauki nauyi yi wa mutane bayanin abubuwan da suke faruwa a gidan aurenki nan gaba. Salamu alaikum. San da zuwa ne ke da mijiya? Ba kuma kawai dai ba ni da lafiya kuma na iya cin kuma. Kun je asibiti? Mun je asibiti kuma ma likita ya ce. Ya ce me? To na gane bayan wannan nan dole akwai wani abu da yake damun ki. Wallahi ba kuma kuma mu shiga cikin nan. To babu komai. Kina nan kin yi zamanki mun shiga cikin wani mawuyacin hali, ni da mahaifinki ɗan abin arzikin ma da mijinki ya saba kaiwa yanzu ga shi sati huɗu bai kai mishi ba. Ke kuma ɗan agajin da ke zuwa ki ɗan yi mana hasafi, ke ma kin daina rayuwa za ta taɓa yiwuwa a haka? Mu fa iyayenki ne. Haba umma bai kamata a ce baba ba zai yi wata sana'a ba har sai Hafiz ya ɗau kuɗi ya bashi. Ai ina ganin wannan siyawa kai wulaƙanci ne. Wannan maganganu da ke faɗa kina isan min da saƙon cewar kun gaji da taimaka mai da kuke yi. Kuma kada ki manta tun kina ciki babanki ba sana'ar da bai gwada ba, ba faɗi tashin da bai yi ba. Allah bai yaushe da ƙashin arziki ba, shi yasa dukkanin dukiyata da na mallaka ta ƙare, shi ya salwantar da ita game da gwada jari. Yanzu ba mu da komai, hannun mu rabbana atina fid duniya hasanatan, ke kaɗai muka dogara da ke.
ba haka bane umma. Na yi tunanin za ku nemi a gurin Allah. Ai ba zai yiwu a ce kullum Hafiz shi zai ringa ba ku ba. Ba kwa tunanin wata rana zai iya dainawa? Da gurin ki muke dai ma. Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi da jin wannan kalmomi daga bakinki. Za mu je mu nema gurin Allah. Tun muna iya haƙuri mu daura babu. Har maƙotanmu sun fuskanci halin da muke ciki. Cewa ko abinci ba mu ci ba. Shi yasa na zo nace bari zo in gaya miki amma ga saƙon da kika gaya. Tunda kika ga haka shi ya dace da ke. Ki cika fita zama. Za mu je mu zauna. Mu rayu a cikin ƙunci. Mu karɓi duk jarraba da Ubangiji ya nufi mu da ita. Ki ci gaba da zama cikin daula. Umma dakata. Ki je ko da bai kai asibiti ne ki je ki sayar da shi. In ya so sai ki ba baba cikin kuɗin da ya jari da shi. Sannan ke ma kuɗin kulle-kullen na cikin gida ne sai ki. Amma dan Allah dan Annabi umma ku kashe kuɗin nan a banza ta. Ba sa mu kashe ba Allah ya miki albarka. Har abada za mu ci gaba da alfahari da ke. Ku ke ba. To, ki fara da gida mu ta yi aji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa lafiya. Haba Umma. Umma, me kika mai da zaman aure ne? Ai na kike tunanin zan samu kuɗin a cikin kwanaki mai kacal. Kin san duk kada rana da nake da shi, sarƙa ɗan kunna na ba ku kun siyar. Ina kike tunanin zan samu kuɗin nan fi sabilillahi? Na riga na faɗa miki Umma, babu komai tsakanina da Hafiz. Don Allah na wanda ba kada ku zo. Kar ki damu, ki bari ni zan mishi magana in ya so ko a cikin satin nan ne insha Allah za mu zo. To, taushe kenan. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum. Allah. Allah ka ga irin halin da nake ciki. Ya Allah, ka kama dauki. Ina so na saba maka. Ina so na zama ɗaya daga cikin bayinka masu bin umarninka. Amma yanzu haka ina cikin tashin hankali da ruwa.
biya kuɗin naku. Ban gane ya biya ba. Eh, wancan mutumin da ya fito shi ya biya kuɗin naku gaba ɗaya. To, kin ji wani abu? Mun san shi ba bai san ba ko zai biya mana abu? Shi ne abu. Sauri ka zuwa wannan mai biyan shi. To. Yau malam gashi zuwa muka yi mayam kai kuɗin ka ba masu mun gode. To ai baki na ba ba sarauniyar mata na ba saboda ta cancanci akan ramata. To shikenan kin ji abin da yace sai ki karba ki bashi da hannu ko zai karba. Kawai ka shigo supermarket za ka yi siyayya kuma ka ba mu kuɗin ka? Ka karbi kuɗin ka. Ba haka bane ba ina nufin baki da kuɗin da zaki iya biya bane. Kawai na tunani na kin cancanci akan ramaki. Ma'ana a biya miki kuɗin da kika yi siyayya. To shikenan tunda ka ce ka riga ka ba mu to mun gode sosai mu je ko dan saurara mana akwai magana da nake so in ga miki ki hakuri da kalamai na amma ina ganin ki sai da duniya ba wacce nake so in aura siki ke ce irin macen da nake so kuma ni dan ka'ida ne idan naga abu ina so bana wato zuwa nake inda fare shi to daga gani na saka ce ka samu matan aure saboda haka in kudin da ka ba mu ne kake so karbo kayan ka ai mun ce gashi ba haka bane idan kika kalle ni bana daga cikin mutane masu kyauta da zobe ah da ganin sarkin fawa kuma sai miya ta yi zaki to barka jan ga maka ni already ina da mijin da zan aura ma ba ki kama da mata aure ba saboda idan aka yi la'akari da irin yadda kika yi shiga na tabbata cewa ke ba mata aure bace na tabbata wata kila maybe kai malami ne kuma na san ka san haramun ne neman aure kan neman aure to ko ban da aure ina da alƙawarin aure a kaina kuma babu wanda zan aura sai mansa haba Na'ima ai wannan ba ita ce hanyar da ya kamata a ce musulmi ya tarbi musulmi dan uwansa a yayin da ya kawo masa ziyara ba na yi kuskure amma kuskuren ka yafi nawa saboda na riga na faɗa maka cewa da akwai alƙawarin wani a kaina saboda haka ya kamata ka kyale ni wai tsaya wai wane ne ma ya nuna maka gidanmu a wannan ai ba abin mamaki bane tunda Hausawa sun ce maso da tsuzu shike binsa da jiba dakata malam ifa duk wannan maganganun da kake faɗa ba su ne a gabana ba tunda har na fito maka da gaskiyar magana na gaya maka saboda haka ka sake zuwa kofar gidanmu idan baka fasa ba ba za ka fasa fuskantar haushi ba da Allah kai yaro waye da aiko da wannan kayan haka a wani mutum ne yaro ina kofar gidan eh ina kofar gidan yau sana'a da ji yawa sai dai kuma ni ban fahimce ka ba gashi kuma ka aika mun da alkhairi cikin gida eh a gaskiya mai neman auren Na'ima ne duk da dai ta mun bayani cewa an riga an bada ita ba dai Na'ima ta guri na ba ƙarya take ba wanda ya bada ita ni ne ba haifinta kuma ni ne zan bada ita a ai da ko zan fi kowa jin dadin wannan labari saboda ka san har gargadi ta yi mun mai zafi cewa an fita daga harkarta kai karbi da ita wannan ai wata ce ta yaran zamani ni ne mai hakkin bada ita ha ai da tun farko ni ka zo ka samu da hakan ba ta faru ba ka kwantar da hankalinka abin da zan gaya ma kamar ka samu auren Na'ima ne ka zama to na ji daɗin wannan labari baba na gode sosai ga ɗan ga wannan kuɗi ne wannan na haka kuma wannan na baba to yaro Allah ma albarka to ni ma ina so zan koma kada in bata muku lokaci tunda ba ku san da zuwa na ba ai ni ba wani lokaci da zaka bata mu domin ni ba abin da nake yi yanzu yaushe zaka saki dawowa ne eh to yanzu dama da yake ina sa ran
zan yi tafiya zan je China wajen ɗan harkoki na da zarar na da insha Allah zan zo. Madalla, Allah da kai lafiya. Sai ka dawo. Asabe hango wannan naki ne. Arziki ne zo mana har gida ya kunkusa mana kofa. Dama na ga miki. Dare ɗaya Allah kan yi bature. Malam, kuɗi kake ta bani. Yaron nan da ya zo mana ai manemin auren Na'ima ne. Kuma wallahi ni na bashi Na'ima a zuciya. Ai ni ma tuni na amince. Kwana ne wai me a ciki ne ba tukunne. Baba, abin da babu na kayan masarufin abinci. Asabe ki duba mana. Ga taliya, ga makaroni, ga ruwa, ga shinkafa, ga mai. Na'ima, na kasa gane miki a ƴan kwanakin nan. Ban san me yake faruwa ba, na ga canji a al'amarinki. Ban ga fara a fuskake balantana har in ga dariya. Wallahi Na'ima, bari in sanar da ke wani abu. Ba zan taɓa yafewa zuciyata ba, mutuƙar na kama ta da laifin ta saɓa miki. Don girman Allah ki sanar da ni, wai me yake shirin faruwa ne? Tunda muke tare da kai na tabbata ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma yanzu ba zan fara ba. Ni babu abin da yake damuna, kuma ba abin da kai ni kuma ba na tunanin ma har akwai abin da za ka yi min wanda zai ɓata min rai. Na'ima, kamar wani abu yana ɗauke miki hankali. Babu komai. Ai, idan har kana gabana ba na tunanin akwai wani abin da zai iya ɗauke min hankali. Babu komai, kawai ka kwantar da hankalinka. Kai zama. Lallaji ka ci wancan ne da mutane. Ya kace mutane ce ba zan zo. Na'ima, sai nake ganin kamar koda ba za ki je ba ya kamata ki faɗa musu wasu kalma wadda za ta masa gani. Ai, wannan shine maganar da yafi dacewa da wancan me nace siya. Ta ce ba ta zo ba. Ba ta zo ba. Allahu akbar. Amma Na'ima, sai nake ga kamar zuwan wannan ban Allah yana daga cikin damuwar da kike ciki. Domin na ga dalilin zuwansa ya sa damuwar da kike ciki ya nuna ya karu. Na gan shi baban me zan masa? Kin ci gidan. Har yarinya kawai. Ai, bata gaya ma abin da ke faruwa ba ne? Ni ban san ko. To tunda ba za ta gaya ma ba, ni bari in gaya maka. Ka ga wancan? To shi na bawa Na'ima, kuma saura wata guda ɗaya a wurinsu, ka ji in gaya maka. Kisan abin ne da wahala saboda ma yana da hanya. To, yaya? Umma, abin farin ciki. Ya biya mana kujeran nan. Wayo Allah na, wayo Allah na, rike ni ka in faɗi, rike ni ka in faɗi. Rike ni, rike ni. Wayo Allah. Haki, kuka ni gaskiya ba na son ki ko ki daina kuka. Alhamdulillah, ya ba zan yi kuka ba. Da mun haka aka ce, ƙarshen zamani bawa zai haifi ubangijinsa. Kuma ya ce min ya kamata mun ga sauraron rediyo saboda bita. To. Kinga ma kayan da ya zo da shi mai kayan. Wai shi dai baya gajiya. Baya gajiya. Allah ya ji kan iyaye da kakanni. Ayyo! Kai. Salama. Yau wasannin ina gajiya.
'yan mata. Ke ina mai ina da shirin in je gidanku makin ci ta karga ne. Ya kwana biyu babu wani kawai da kin gani shine zaki ci. Ba wani. Dala ke zo mu shiga daga ciki ma. To amma. Allah ya ta iyaye saraka kan dinsa. San da zuwa. Yawa sanu. Laji take ne nake ji a gari ne nace bari in zo in tabbatar da ko da gaske ne? Dan da hannaye fushi bazan zo ba. Tunda ke ba ke ziyartar mutane sai dai mutun ya zo inda kike. Da Allah ki hakuri. Kin san menene da mun ni ina da ra'ayin in je gidanku yau. Kai dai ke kika karga ni. Wan maganganu ne suka yawa a gari. Maganar rabuwar ku da musulmana da kuma aurenki da Hafiz. Dan a wani labarin ma ji nake ana cewa wani satin zaku tafi umara ki da shi da umma. Kuma kuna dawowa aurenku zai. Duk wani soyayya da kauna babu wani bamba musulma. Amma daga bisani sai ga yana neman in saba iyayena. Ya daina zuwa gidanmu. Sai daga ƙarshe na gane cewa da mun ba suna yake ba. Sai na koma gurin wanda yake suna tsakani da Allah wato Hafiz. Sai yanzu na gane shi yake suna da gaskiya. Ban taba tsammanin irin wannan maganganun daga bakinki ba na Ima. A sani na koda zaki rubu da Mansur sai dake rubu da shi dan dole ba dan kina so ba. To ko kima dai san kudin ya fara rinjar ki ne dan na kamar hakin canja. Ke? Wa zai yi arziki? Da iyayena suna ta hango mun abubuwa da yawa na kasa ganewa. Ke? Duniyar nan idan baka da shi ba me yi da kai? Hakan kenan yana nufin kin watsar da soyayyar Masar. Na watsar da shi ko dai shi ya watsar da ni? Yayi na zuwa gidanmu. Zan ce mishi dole sai ya aure ni ne Jamila. Ba wai lalle sai kin Masar dole ba, amma akwai hanyoyi da yawa da zaki wanda zaku zauna lafiya ke da shi. Da Allah ki share wannan maganan ma yanzu. Kin san me ne? Ai yanzu already ma. Haka ziyar ga ya ka kudin aure na da kuma kayan lefi. Juya ki gani. Sai yanzu ma na gane cewa duk duniya babu wanda yake so na tsakani da Allah sai Hafiz. Ki kalla wannan naka kina ta kallo na. To ai mamaki ke bani ne. Alhaji Hafiz, ka san yadda yanayin aikin zubar da ciki yake. Wani sa'in yakan zo da matsala. Duk da haka dai na san kuma sai an kashe kuɗi sosai akai. Am likita bana buƙatar dubun bayani. Kai ka riga ka sani wannan ba shine karo na farko ba. Ko me yasa na tsallako na zo nan asibiti na kuɗi? Ai saboda na tabbatar cewa abin da yake da buƙatar sirri. Saboda haka ai duk abin da ya kamata ai. Shikenan babu damuwa. Madam kin shirya? Kin tsaya sai wani mutum sake doki. Ba fa dole ne miki ba. Kin fa amince. Sannan muka taso muka tawaka. Kuma yanzu ana magana kina tauna abu ne. Da Allah ki. Na shirya. Ki zaka sa mana hannu a nan wajen. Dijinin mai isa. Idan kika fita akwai ɗakin da yake kusa da nan. Na inda za ki shigo ɗin, to ki shigo wannan ɗakin, ga nan ina zuwa ki jira ni. Alhaji Hafiz, kamar yadda ne maka bayani ɗazu a waya, a cikin scan ɗinta da muka duba akwai matsala a jikin mahaifarta. Wanda ina ganin za ta iya samun matsalar da ba za ta iya ƙara haihuwa ba har abada fa. Yes. Kaga, likita ba matsala kawai, kai aikinka. In ta kama ma ka cire mata mahaifar ta. Ni ne zan zauna da ita. Da abin da take so a rayuwa zan mata. Saboda haka ni ita nake so ba 'ya'yan ba. Saboda haka cire mahaifan kawai. Ba wannan. Ya kamata ki saki jikinki. Wannan allurar da kike gane miki. Ita za ta ƙara taimaka miki wajen rage raɗaɗin da za ki ringa ji na zafi. Na haiki kwanta a yi aikin nan. Likita,
An ce ana mutuwa wurin abortion ko kuma mutum ya samu matsala a mahaifarsa. Wannan magana duk ƙarya ne. Ba ya gaya miki haka. A goben Allah ce za ki iya samun cikin aka miki wannan aikin. Duk wannan raɗe-raɗe ne na misali. Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki madam. Ba wani abu bane mai wahala. Cikin minti goma zuwa minti goma sha biyar sai kin tashi da kanki. Me ya abin da za ki dama kanki a ciki? Kwanta da Allah haba. Ina zuwa bari in magana da haihuwa. Naima! Naima! Likita! Kin to kin kyale ma ci. Eh, lalle kin ci kamar mutunci. Dalla mana ma ki tashi mutubi. Tashi mana. Mu koma fa gace. Ai na riga na ji da abubuwan da kan faɗa kai da likita. Wallahi da na yi niyyar zubar da cikin nan, amma yanzu na fasa domin babu biyayya wurin saba mu halicci. Ba zan zubar ba sai na haife shi. Wannan magana daidai yake da kan tikiti na rashin mutunci da zaki fuskanta a cikin gidan nan. Dole ne saboda ni ina so ki sani daga yau ni Hafiz na dina sanki kuma abinda zaki haifa ma nan gaba ba na kaunarsa ba na san sa a shirye nake da fuskanci kowanne irin kalubale ne inda akan cikin nan kuma na yi alƙawari sai na haife shi kuma ina so ka sani cewa kai kaɗan ka tura ni hanyar da zan bi shi daga jihar nan ki kula da abinda kike faɗa ki kula karamin mara kunya aure na yau dan ibada ba wai duniya na gani ba amma gado ba matsala da yasa ne ciki ba zan yafe ba dan bakin ciki ni nake tashi kullum muharrama in kwana Dan Allah dan Allah ka yi hakuri. Kaga kana ta bugawa ban bude maka ba wallahi bacci ne nauyin ya dauke. Ya kata. Ki ma daina ba ta yawan bakin ki. Domin tunin ne zuciyata ta riga ta gaya mu. Ta ayyana mu abin da ya kamata. Ba zan yi ci gaba da zama da matar da ba ta yi biyayya ba. Da imani na tsaya. Tsawon lokaci ina jiran tuba da nadama ki. Baki ba. Mun kuma sai kika ci gaba da bujiruwa da kirkiro ababe waɗanda za su nuna min cewa baki dauke ni da daraja ba amma tsayin mijinki dai daga cikin su shine da afariyar su nazo ina kiwa kike ni banza da ni dan Allah ka yi hakuri wallahi ban yi haka dan bata maka laifi ba kawai dai bacci ne da ya dauke ni shi yasa ka yi hakuri dan Allah
bana buƙatar tubarki. Ki saurara abin da zan gaya miki. Daga yanzu na janye dukkan igiyoyi da suke kan jin aure na. Na sake ki saki uku. Hafiz, saki uku fa kenan. Ya kake so ka aikata munan aiki irin na jahilai? Dan Allah dan Annabi, idan da akwai abin da kake so ka faɗa min, ka faɗa min. Ban cancanci haka daga gare ka ba. Na fi son farin cikin ka fiye da wannan. Wannan shi ne dace. Kada ki manta. Na gaya miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na aure ki ne domin cin siffar cikinki. A yanzu ko ya tisa shi, ba na ganin komai a tare da ke sai muni da baƙi. Saboda haka ba na san ci gaba da zama da ke. Ki haƙuri da kana maina. Na tsare ki. Ba na san sake ganin ki. Ki fita ki bar min gidana. Dan Allah dan Annabi Hafiz. Ko da za ka kore ni. Fita. Je ki kwashe kanki. Fita ni ce. Na yi kuskure mai girma. Kuma na cancanci Allah ya hukunta ni fiye da wannan. Duk duniya sun ruɗe ni. Na rabu da wanda yake so na tsakani da Allah. Na auri wanda yake so na gan surar jikina. Ya Allah, ka sa wannan shi ne ƙarshen azabar da zan sha daga duniya har lahira. Zan ci gaba da nadama. Har lokacin da ajali zai riske ni. Domin na auri miji mugu, azzalimi macuci. Komai da ya zo miki baki ki faɗa. Amma ki sani ni, I really don't care. Bai dame ni ba. Kuma ai kuɗi na kike so, ni kuma surar cikinki nake so. Saboda haka harka ce ta ba ni gishiri in ba ki manda. Yayin da aka ce ɗaya ba zai bayar ba, rabuwa shafi. Saurara me aka ce? Ka ɗayi mabuɗin wahala. Wanda ba ce irin masifa ce. Yanzu Hafiza abin da zai min kenan? Malam, ruwa baya tsami banza. Anya ba wani abu kika yi wa bayan Allah nan ba? Na ta laɗin nan ba ba abin da na yi shi. Ita ka kama ni wani abu da na yi. Anya! Miji ne na kaddara ya sako ni dare ina zana kwana. Ko ki ba shi mama ya sha. Wannan ciwon ciki na yaran nan, wannan ciwon ciki. Ba mu da magani, an ba shi ɗan gishiri ya sha. Har yanzu abin bai lafa ba. To, hawo shi mura. Wannan ciwon ciki, wannan ciwon. Ishiru kaji? Ishiru Abdalla, ishiru. Na'ima, biki tsammanin gani na ba ku? Ko ma in ce kin manta da ni kwata-kwata a rayuwarki? Idan har raina zai ci gaba da wanzuwa a cikin gangar jikina, ba zan taɓa manta da kai ba har abada. Kuma damun ma, ina ta neman ka ban san inda zan gan ka ba. Domin a halin yanzu ma, ina neman ka ruwa a jalli. Saboda har yanzu haƙƙinka ne ya sa na kasa zama lafiya a rayuwata. Na'ima, ni biki mun komai ba, na fi yarda da ƙaddara ce ta raba mu.
kuma gashi ta zo ta sake hada mu. Da biki aure Hafiz ba, ai na baki samu Abdul. Mansur ya kai ka san Abdul? Ai ba Abdul ba ma kadai. Ni ina kyautsa da can babu abin da ban sani ba dangane da abin da ke faruwa da ke a rayuwarki. Hakuri da dauriya kawai ne ta yi har zuwa yanzu. Tun daga ranar da Hafiz ya sake ki nake da labarinki. Kuma gashi na dawo gare ki. Kuma ina kaunar ki. Zan kuma ci gaba da soyayyarki. Kana nufin har yanzu baka yi aure ba? Na yi aure. Amma matar ba ta iya zama ba domin ta fahimci ba na son ta. Kuma da gaske ba na son nata. Domin tun bayan rabuwata da ke ni ban taɓa son wata yarinya da ta zauna a zuciyata da niyyar in aure ta ba. Babu ita. Haka ne Mansur, ni ma na sani. Sannan ni ma ba zan ce ba na son ka ba, ina son ka. Domin a halin yanzu ne na gane cewa kai ne masoyina na gaske. Sai dai gaskiya Mansur ba zan yi aure yanzu. Na'ima. Ai da ki ce min ba za ki yi aure yanzu ba, gwara ki fito ki ga duniya ƙarar cewa ni ba kya so na kuma ba za ki aure ni ba. Zai fi min sauƙi. Idan na ce maka ba na son ka, ƙarya nake. Ina son ka kuma duk abubuwan nan da suka faru yanzu ne na ƙara tabbatar da cewa kai ne masoyina na gaske. Abin da ya sa na ce ba zan yi aure yanzu ba shi ne saboda ɗana Abdul. Ni ce wanda zan raine shi. Kuma ba shi da wani gata a duniya da ya wuce ni. Na'ima, me yake faɗa haka ne? Kina nufin ki ce ke kaɗai ce da Abdul? To ina so a sanar da ke cewa na dawo da soyayya kashi biyu ne da son ki da kuma son ɗan da kika haifa Abdul. Kuma kada ki sake furta cewa Abdul wani ne ubansa ba ni ba. Kuma ina son tabbatar miki da cewa ni zan riƙe Abdul tsakanina da Allah kuma sai na nuna masa soyayyar da sai ya fahimci cewa ba shi da wani uba sai ni. Haƙiƙa idan kai haka Mansur, ka cika babban masoyina a rayuwa. Na gode, na gode. Wannan shi ne hoton mahaifinka a lokacin da yana matashi. Badan juriya da na yi ba. Ajiye hoton nan saboda ka taso ka gani. Ta ina tunanin na daɗe da ƙona hoton nan. Amma ina zan gan shi? Ban san inda za ka gan shi ba. Ko ba na tunanin yana rayuwa a doron ƙasan nan. Amma ina son ga mahaifina. Saboda yin alfahari da shi kamar yadda kowane ɗa yake alfahari da mahaifinsa. Ba na son ka ga mahaifinka. Saboda? Saboda baya ɗaya daga cikin irin mutanen da ‘ya’ya suke alfahari da iyayensu. Amma duk da haka, ina son ga mahaifina. Duk da na san ƙaddara ce ta haɗa ni da shi a matsayin mahaifi. Kuma ki tayani da addu’a in haɗu da mahaifina. Ba zan taɓa yi maka addu’a ne ba haɗu da mahaifinka ba. Da ma ka ce in maka addu’a kada ka gaji hannunsa. Ya fi wannan maganin da kake faɗa. Ba mu dama zan ganka? Baba kuma yaro. Baba kuma. Sai rayuwa ne kai.
baba ni ne danka, danka na cikinka, baba ni ne Abdul. Even cowards can endure hardship, but only the brave can endure suffering. Ya za ka maka amaryar da dare ka dauka cin an sace ta eh wallahi babu wani abu da nake sa gawa tsakanin ta tsakanina da shi Allah. A beautiful newly married bride was kidnapped at her matrimonial home on her first night before her first experience. No signs, no tracks, no traces, no trails, no impressions. Everyone is placed in a state of perplexity, confusion and dilemma. Bakai sama kai kadan duk inda yata take ka je ka nemo mun ta tun muna shaida juna na shiga ban danki wanka ina fitowa sai na nemi ki sama da kasa nasa wallahi ba san komai ba da za a hada baki da ni a tutar da Raliya. Rahama, ba fa tsoranki nake ji ba, kuma duk wannan hargagin da kika zo kina yi ba fa shi zai sa in canza abin da na faɗa ba fa. Sai kin yi nadama duk maganganun da kika yi kaina, sai na dauka sa wallahi faduwar gaba. Halifa Investments Niger Limited boomerangs with a credible suspense pack trailer. Bankan Taba
traces of a missing bride. Ina take banganta ba banganta ba kaga mai ajiyar barayi kaga mai ajiyar dan baya banganta ba damuwa ce ka sadaukar da ni saboda ita ma kira mai mummunan manufa a cikin zuciyarta ba zan tabar ba maka asiri ba kuma wallahi duk duniya sai ta san wannan abin da ka aika rama zuciyarki babu tausayi babu Allah a ciki idan ne raman da na sani ni ma za ta aikata abin da ya faka Why was she kidnapped? Who's responsible? What's the aftermath? Unravel the mystery in this highly emotional suspense pack thriller. Bangantaba. Objection, my lord. Kai ne ka dauke matarka da kanka mu boye ta. Kana kokarin kawar da tunanin hukuma da ƴan uwanta saboda kai abin da kaga dama. Ni kuma ya za in salwantar da amaryata? Leave me. Ba zan taɓa bayyana. To wannan shine abin da nake so in sa a tome ka akai. An Abubakar Halifa movie produced by Abdulaziz Ansar. Screenplay Shafiu Daudakuwa. Bangantaba. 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 Directed by Ali Kumsa. Ya ikirar lalle lalle sai ya raba tsakanin da Rabia. Bangantaba.